Amma na ga kamar baka karasa ba ko? Ban kammala ba gaskiya. Amma idan na karasa to zan kai isko sai a zauna sai a duba idan da wasu shawarin da za a bayar. Ka gane ai sai a dora akan abin da nayi ko ba ka bane sai a gyara. Hakan yayi kyau. Dan haka ma ka kwara mu fara wani abu. Dan in muka fara haka wataƙila zai iya jawo hankalin matasa da mutanen unguwa su shigo cikin kungiya ko kuma su taimaka. To bari idan mun tashi daga nan zan rubuta takarda da kiran taro. Ka ji ka kai da kake likita to dai shikenan idan ka tashi sa ranar sai ka kula kar ka samu ranar da kake da night duty haka ko kuma ranar da kana ba wani abu. Assalamu alaikum. Alawiya? Gimbiya? Gimbiya? Alawiya? Mata da kake ganin su, wallahi malam yadda daɗi baya zaunar da su, haka wahala ba ta kore su. A nan garin akwai wata mata da zan ce ina santa ta tsaya tana min wani feleke tana min yawo da hankali. Ni ba soyayya ce a gabana ba. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Tunda ma abin naku rashin mutunci ne, wallahi zan ɗauki matakin da ya dace. Na ce zan ɗauki matakin da ya dace tunda abin rashin mutunci. Ke? Ya aka kika cika ta ruwan kyanki haka? A'a, to me? Ke? Saboda baki da mutunci momin ke ga yawa haka? Ta! Na menene? Dadin Kowa Sabon Salo.